lahi shine sirrin lahi shine nurul lahi shine ruhul lahi shine saiful lahi shine kanzil lahi shine hizbul lahi shine watadul lahi shine khairul lahi shine jindul lahi zu quwwatin ne zu hurmatin ne zu makanatin ne shi nasihun ne shi nasihun ne shi baligun ne shi muballigun ne shi wasilun ne shi mausulun ne shi sabiqun ne shi sa'iqun ne shi fadilun ne shi mufaddilun ne shi sadiqun ne shi musaddiqun ne shi fatihun ne shi miftahun ne shi mujibun ne shi mujabun ne shi karimun ne shi mukarramun ne shi din ne ma'aiki ne komai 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 wayi da famin na faɗa musu maulana idan na faɗa rabbi ka sa su amanna cikin ladafin nan dai na faɗa musu ba sauna na ce musu maulana da shi aka yin komai salati mai faɗi ka daɗa wa macecina habibina gwarzo da shi ne gatana a sa ahalin nan dai da su ne tsarina sahabban nan su ba da sun kai mai ma'aiki ne sarki a kowane zamani idan aka ce sarki ka ce saidil kauni da shi aka san sauki da har yau ba tsanani a ran tsayuwa in har da shi to ba komai habibullah al-mustafa babban bango gurin kyauta shi taha bai shakar ungo idan yayi ma kyautar har sai ka da ke bango ya baka ya kara ma ka gode maka maimai ma'aiki ne komai ma'aiki ne komai ma'aiki ne komai ma'aiki ne komai mahabuballah da shi ne komai ke samuwa arziki rahama dan ɗaha komai ke yiwa kayo laifi dan shi a shafe ai afuwa ina koya shi dan shi kai shi ba yi mai shahada ba ta cika ko sai an sanya shi a gurin Allah ko ba addini sai na shi Allah bai bayarwa sai domin shi amma a hakan wai dan siyawa suke jamai mu ba ma ja mun sallama mun ce mun bi domin lamarin Mahamudu sai shi sai rabbi a baiwarsa tarwai yake kallon gaibi da yayi mi'raj can rabbi ya nuna masa komai azimun ne fi khulqihi sayyidul kauni jamalun ne fi zatihi jaddul hasani jawadin ne shi aini rahmati rabbani karimun ne duk mai rabo baya jamai ma'aiki ne komai ma'aiki ne komai ma'aiki ne komai ma'aiki ne komai wa
billahi ba da kamar kairun nasi. Tuno mahashar ranar da kowa ke nafsi. Shi ne ɗaya tak zai je gaban rabbul kudusi, ya ce ceto zati, ya ce je kai komai. Mashaya ne gun arifai ahalullahi, taska ce a hannunsa min indillahi. Duk sirri ya tattare saifullahi, fatihul akbar tun ba komai shi ne komai. Tuna in ka mance shi ne mai cetonka, ko ka so ko ka ki shi ne gatanka. In kai da'a ya dan uwa ka san kanka, sirril asarar bayan Allah ba mai. Shi ne asalin kudura da irada tun farko. Shi alƙalami ya rubuta sanda ya ɗauko. Shi ne wa'adin manzannin duk da akan aiko. Shi ne aiken a cikin aiken, shi ne mai komai. Rana da wata a gurinsa suke ɗiban haske. In rai ya zamo daga annabi ya zama wankanke. Jasadi da ya zo nan take dawo narkanke. Asalinsu suke komawa komai ba komai. Dama Allah ta cikinsa yake kallon bayi, su ko bayi su ga rabu ta shi wannan yayi. Mahaɗar kowa da Allah annabi ne makwarar ai. Wata dula akabar da waminka ake gane ko. Allah sarki shi ne jarmai, shi ne gwarzo. In har ya iso ko ba kowa kowa ya zo. Shi ne farko shi ne karshen tosai. Bayan mahi duk a halitta ba wani mai komai. Subhanallah bin annabi shi ne daidaito. Ji da jiyarwa a cikinsa ake rufe kwanto. Shi bawa ne amma komai ya bambanto. Farkon mafaɗi ƙarshen zance sirrin komai. Maiki ne komai, maiki ne komai, maiki ne komai, maiki ne komai. Tsanin bayi izuwa mahalicci ba a kaiwa, sai an buta ta samu rabbi. Shi ne a ciki shi ne a wajen duka bar zona. Ƙofa ɗaya ta gurinsa ake samun komai. Ni'imar Allah shi ne rahama duka bayi. A gurin Allah shi ne ɗaya mai ceton bayi. Kowane aiki ba mai yi sai bayan ya yi sutura. San annabi ya isa kan komai. Assalamu ala al-Mustafa kairul kulli. Assalamu ala man khulquhu fawqal kulli. Assalamu ala kairul wara sayyidul kulli. Amsawar nan da ka saba yi ke ban komai.